Bici Fatime lamba dan zabuwa. Bici Fatime ina zuwa ne Bici Fatime lamba dan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna tudun bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta ina zuwa ne Hajjaju. Mata Zallah. Baba Fatinta, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Ai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Da an san mata Zallah ba? Ba a rubuta boko yaki da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatu ba. Ga motar maza Zallah can. Wannan mata ne Zallah. People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your own. Mata Zallah. In yi faci, taya ta yi faci. Ni ba zan yi wani dogon jiran ba. Ba ni kuɗi na kawai ba. Haba Hajiya, ki haƙuri mana abinda an kusa sauran noti ɗaya kawai ya rage. Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zallah. Kuma ki kira dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi. Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi? Amma ni wallahi ban yi da abin da ya faɗa ba. Sabiyallahi baka ba su kuma karɓo musu. Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai. When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zallah. Ya me fara kake gishi kina babu sallama kina ya mace yar musulma. Dan Asabe ne je bige wani amota kuma an ce min yaron ya mutu. Dan Asabe? When you expect more from yourself than others, Mata Zallah. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zallah. Zan fita. Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba. Kare ma da ranarsa. Ai kuwa sosai ma. Mata Zallah. Executive Producer, Jamaje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume. Tun da su wannan kalamomi kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya. Directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Gigs. Mata Zallah. Don't